Yaya kai sauri ka hito mu te zuwa makaranta tun dazu nake jiran ka fito ka kiya kan fa mai lati makaranta wa lokaci yana tafiya. Wace makaranta kuwa ni ban zuwa makaranta na hita. Mi kaka nuhi baka zuwa makaranta wace makaranta za kana to? A baki da labari? A ban da labari sai ka faɗa min naji. To albishirin baki da labarin Abubakar Ibrahim International University da ke garin Maradi a jamhuriyar Niger. Abubakar Ibrahim International University kuma? Abubakar Ibrahim International University da ke garin Maradi suna koyar da kwasa-kwasai domin ilmantar da ɗalibai. To ba ni labari insha. Suna da fannoni na karatu kamar haka: Faculty of Sharia and Civil Law, Department of Islamic Study, Department of Islamic Law, Department of Civil Law. Haka kuma Faculty of Education ga kusa-kusan su kamar haka: Department of Curriculum and Teaching Technology, Department of Education and Administration. Haka kuma Faculty of Economic and Administration Science suna da department kamar haka: Department of Islamic Economic, Department of Economic, Department of Business Administration, Department of Computer Science. Sai kuma Faculty of Art and Humanities, Department of Linguistic and African Languages, Department of English Language, Department of French Language, Department of Arabic Language, Department of Sociology, Department of Communication. Yaya ka ce nesa ta zo kusa kenan. Lalle kuwa nesa ta zo kusa, domin kuwa za ku iya hanzartawa domin samun shiga a wannan makarantar. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar su a website ɗinsu a www.upi.ai.com ko kuma tuntuɓar wakilin wannan makarantar na yammacin Maradi da kewaye Muhammad Sani Ibrahim Almufid akan waɗannan lambobi kamar haka: +227 80 70 20 10 ko kuma +227 998 00 15 26. Abubakar Ibrahim International University Maradi, jamhuriyar Nijar, abin kwarai kana wa kowa.